Turƙa shi, wani saurayin tela ya saka wa budurwarsa kyamarorin leƙen asiri wato spy cameras ko na ce CCTV camera a gaban rigar budurwarsa a matsayin dutsen ado. Sunana Amina Bello Abbas daga nan Premium News. Wani matashin tela ya zo hannu bayan an kama shi da zargin saka wa budurwarsa ƙananan kyamarorin leƙen asiri a gaban rigunanta da ta kawo masa ɗinki a ƙasar Bangladesh. Saurayin ya ce tsananin kishinta ne yasa ya saka mata kyamarorin a rigunanta saboda bibiyar inda za ta je da bikin sallah babba mai karatowa. Hakan ne ya ba shi dama yake ganin duk wani motsinta daga wayarsa a duk lokacin da ta saka kayan. Su dai spy cameras kamarori ne da ake samun su ƙanana da sukan saje da wasu abubuwan. Kyamarorin da ya yi amfani da su sun yi kama da stones da ake sakawa rigunan ado na mata. Irin waɗannan kyamarorin ana iya saka su a jikin kaya, gashin kai, barimar hanci, sarƙar wuya, agogo, biro da ma dai sauransu. Wannan labarin ya koya mutane da yawa darasi a duniya. Saboda haka 'yan mata a san wani irin tela za a dinga kai wa ɗinki, kuma a duba kaya kafin a saka. Shin wannan kishi ne, hauka ko kuma cinyewa? Ku gaya mana ra'ayoyinku a comment section.